Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya, Emmanuel Osodeke, ya ƙi karɓar tallafin Naira miliyan 50 daga hannun Ahmad Isa, mai gabatar da shirye-shirye na gidan rediyo. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kakka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Ga cikakkun labaran kamar haka. Wani abu mai kama da drama ya faru a lokacin da ƙungiyar malaman jami'o'in na Najeriya wato ASU ta yi karɓar kuɗi da Bracket Family Radio ta bata don janye yajin aikin da malaman suka tafi wajen wata 5 kenan. ASU ta fara yajin aikinta ne tun a watan Fabrairu, kuma kawo yanzu duk wani yunƙuri da aka yi na ganin malaman sun koma aji baya yiwuwa. A safiyar ranar Asabar, mai gabatar da shirye-shirye a gidan rediyo Ahmad Isa, da aka fi saninsa da Ordinary President, ya gaya shugaban ASU don yi wa 'yan Najeriya bayani kan matsalolin da suka fuskanta da dalilin da ya sa ba su janye yajin aikin ba. Isa ya kuma kaddamar da neman taimako na kuɗi a asusun Taji Bank don tara kuɗaɗen da za a bai wa 'yan ASU don su janye yajin aikin. A wani yunkuri na shawo kan ASU don ta janye yajin aikin ta hanyar tallafa musu da kuɗi, Isa ya nuna Naira miliyan 50 da gwamnan Idom Emmanuel na jihar Akwa Ibom ya bada matsayin gudunmuwarsa. Amma nan take bayan Isa ya fito da kuɗin, shugaban ASU Farfesa Emmanuel Osodeke ya nuna rashin jin daɗi, sai ya ce kada a danganta ƙungiyar da wannan kuɗin. A wannan matakin, Isa ya barazanar cewa zai dakatar da karɓar tallafin kuɗin da ya fara don tara wa ASU, kuma 'yan Najeriya da dama da suke kiran waya a shirin sun ce abin da shugaban ASU ya yi bai dace ba. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran.